Abadi boy Kutaka komai ai da lokaci ranar kuke jira auren ku gashi an daura dibai da ke gide bari na kira Allah shi yayo dare rana shi ne macicina wakar aure na rera mata maza kutaka boy na zo na juya kunyo wankan abaya amarya ki zo ki taka ango kai ma ka jira ranar kuce ku zo ku taka no farin ciki ko wake ku zo mu juya amarya yau mijinki ya zama togar kuwa in ya jiyo kishi masu sauri ki bashi ruwa domin soyayyar kwaye ta ƙara shaguwa amarya rike shi sam kar ku yi rabuwa tsakanin ku ba kwaɗa balle ma hayaniya Allahu ya haɗa lalle babu wariya kun yi kwalliya ango da amarya tun kun zamo ɗaya ba wani wariya komai ai da lokaci ranar kuke jira auren ku gashi an daura dibai da ke kiɗi ango shawara ta zambaka karki amarya yanzu ta zama matarka ta zaman abokiyar shirarka wayo farin ciki muke mata ku fito ina kuke yau ga amarya da ango sun zamo daya rike amaryar ka ne sannan ka kare har inta ne sannan mutunci a gidanka ne karkiya ta karku rabewa ne yanzu garkuwar ka ce kuma matar ka ce kuma tashi barka ce kuma za ku zauna tare farin ciki dangi ga su sun fito murna suke yi duka ga su sun shigo ku zo ku taka dangi a dangin amarya ku taka